wannan sirrin zai taimake ka ka biya dukkan bashin da ake binka. Akwai waɗanda suke yawan min complain su ce suna kasuwanci bashi ake bin su, bashi ya musu yawa, jarin su ya lalace. To ko meye kake fama da shi na irin wannan matsalar? Ga sirrin da ayar da zaka dauka kana wurdinta, albarkacin manzon Allah ko trillion ake binka, Allah zai baka damar ka biya. Allah zai fawace ma hanyoyin samun da zaka biya wannan bashin, albarkacin sayyidul wujudi. Ayi sharing, ayi wa annabi salati a comment, a dauki wannan sirrin a aiwatar, za a ga biyan bukata kuma za a min addu'a albarkacin sayyidul wujudi. Ayar ita ce fahazamuhum bi iznillah, fahazamuhum bi iznillah. Ko da daddare ko da rana zaka yi istighfar, kai wa annabi salati, kai la ilaha illallah, ka fara wurdinta kafa 1111. Zaka yi wurdinta tsawon kwana 3 ko 7. Wallahi lazim duk irin bashin da ake binka, duk bukatar da ka saka a gaba kake so Allah ya saka cin mata, Allah zai baka nasarar ka biya wannan bashi da bukatar da ake binka. Na ba da shi saboda Rasulullahi, kuma ayi sharing, ayi wa annabi salati dan yan uwa da yawa su amfana albarkacin manzon Allah. Masu tambayan sabulu da hayaki na dafa'i da jalabi da budin harkoki, ko suna wace ƙasa ko suna wani gari, za a iya aika musu wannan sabulun su yi amfani da shi, kuma bukatun da suke da shi na damuwoyi da kariya da dafa'i din Allah ya basu, da budin harkoki. Duk dan kasuwan da yake yin kasuwanci jarinsa na lalacewa, ya rasa me dalili, duk abin da ya taba sai na wargajewa ko kuma sai yayi lissafi ya ga faduwa rariyar hannu, in yana amfani da wannan sabulu da hayakin Allah zai buɗa. Ko kuma da ka yi mu'amaloli da manya ko ka rike kuɗi duk sun lalace, idan kana amfani da wannan sabulu da hayakin Allah zai dawo ma da harkokinka. Haka kuma macen da take so Allah ya kawo mijin aure, ko tana da matsalar iska, in tana amfani da sabulu da hayakin Allah zai kawo mijin aure cikin sauki albarkacin manzon Allah. Masu tambayan zobe na dafa'i da kuma buɗin harkoki da duk abin da zaka shiga kai nasara, dan siyasa ko dan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati ko kuma ma'aikacin tsaro, kowa zai iya sanya, bambancin sa irin burjin mutum da ake dora akan zoba, albarkacin manzon Allah.